gane shirin ka ba. SA na Tinubu dan amana ba za a ji kan ku ba. Ga SA na siyasa tambayar ku da amsa. Ai ku ne kuka kosa je fadar su ku gaisa dan ku koyi siyasa. Mashiginin shi ya rusa masu kuli na gurasa. Mai abu ne da abunsa mata kwai rike kusa. Ku taya ni da yassa Ibrahim Musari mai kwarin masu kwari da kusan harshe haƙori ka zaba a jafi zari kulkariyar masu kuri ga kaya ga madauri zaki ka kori bauri kai shi ka tashi wari gargari ka gaji tsauri sai yaki masu kauri yaro baya zama buru in bai iske ka ba wanda ya san darajar kashin gwiwa ba zai yada shi ba. SA kuma kwarjinin SA ba a sami irin ka ba. Aiki baya zama tabbas in ba a sanya ka ba. Bari Ibrahim Musari Elda ba su gane shirin ka ba. SA na Tinubu dan amana ba za a ji kan ku ba. Ga SA na siyasa tambayar ku da amsa. Ai ku ne kuka kosa je fadar su ku gaisa dan ku koyi siyasa. Mashiginin shi ya rusa masu kuli na gurasa. Mai abu ne da abunsa